Jama'a assalamu alaikum, sunana Isan Sadiq Muhammad Mai Gatari, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa wanda aka fi sani da NDLEA reshen jihar Kano. Bayan ci gaba da kai su mame kwarin ƙaya wato bayan dalar gyaɗa kenan, inda wannan waje yake da wani ƙaton rami cike da ruwa, inda wannan dilolin ƙwaya suke amfani da wannan ruwa da yake a bayan wannan waje domin tserewa kamun ma'aikata. A wannan karan ɗaya daga cikin wannan dillalan ƙwaya ya fada cikin wannan ruwa, sai dai jami'anmu sun zagaye wannan ruwa inda suka tisa shi a gaba tun daga ɓangaren farko na ruwan yake ninkaya har ya yi ƙoƙari ya kawo wannan gaɓar gashi nan da kansa, inda kafin ya kawo ƙarfinsa ya ƙare. Sai dai kafin isowarsa jami'anmu sun riga sun zagaye wannan waje inda kuma suke a tsaitsaye suna jiran isowarsa. Bayan ya iso a gajiye ƙarshe ma dai sai jami'anmu ne suka miƙa masa sanda ya riƙe domin fitowa daga cikin wannan ruwa. Kamar yadda ko da yaushe muke faɗa, wannan hukuma tamu a nan Kano ƙarƙashin jagorancin Kwamanda Abubakar Idris Ahmad shirye take ta shiga kowanne lungu da kowanne saƙo don ganin ta zaƙulo irin waɗannan ɓata gari ta kuma gurfanar da su a gaban kotu domin ci gaba da tsaftace wannan jiha tamu mai albarka. Za mu ci gaba da ziyartar wannan wuri har sai mun tabbatar an daina dillancin miyagun ƙwayoyi.